Barkanmu koyon darasin Hausa cikin sauƙi. Musa yana da jaki. Musa yana da jaki. Musa yana da jaki. Musa ya dawo daga kasuwa. Musa ya dawo daga kasuwa. Musa yana karatu. Musa yana karatu. Musa yana rubutu. Musa yana rubutu. Musa yana aiki da kaka a gona. Musa yana aiki da kaka a gona. Musa ya je kasuwa. Musa ya je kasuwa. Cike jimla. Musa yana aiki da kaka. Cike jimla. Musa yana aiki da kaka. A. Yi bayani a hoto. Me Musa yake yi? Karanta da kanka. Karanta da kanka aiki ne. Karanta da kanka shi ma wannan. Na ɗaya, na biyu, na uku. Rubutu, ƙirƙira. Ya kuke ganin Musa a hoto? Me Musa yake yi? Fatan alkhairi.